Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da lokaci. Kamar yadda muka saba wannan dauke da sabon film suna da barkono. Wannan film ne mai kyau sosai wanda bai kalle shi ba ya kamata ya zo daga farko da bidiyon har zuwa ƙarshe sai ya saurare ta yadda ya samu wannan film cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba insha Allah. Kamar yadda muka saba group mu na VIP kenan wanda muke tallata muku a kowane lokaci wanda kuke samun sababbin fina-finai. A kowane lokaci muke saka fina-finai guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP, za ka iya biyan kuɗinka sai a saka ka cikin wannan group wanda muke tallata muku, wanda za ku iya samun film kowane kamfani insha Allah. Fina-finai duk wanda suka wuce a baya idan ka shiga cikin group namu za ku iya samun duka wani film da ya wuce a baya. Sannan duka wa'annan sababbin fina-finai wanda kuke ma tallata muku za ku iya samun su a cikin group namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP sai ka tuntuɓe mu ta lambar mu ta Telegram ko ta WhatsApp insha Allah. Muna saka muku link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya samun duka wannan sababbin fina-finai insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga kenan sai ya tuntuɓe mu ta lambar mu ta WhatsApp ko ta Telegram wanda da zaran ka biya kuɗin ka kowace ƙasa ke insha Allah. Idan ka biya kuɗin ka za mu saka ka cikin wannan group na VIP wanda za ka iya kallon fina-finai. To dama ce ta samu gari ko waɗanda suke son kallon fina-finai ba su samun fina-finai a kan lokaci. Da wannan group namu ne wannan na VIP wanda a ranar fina-finai suka fito a ranar muke saka su a cikin group mu na VIP insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan sai ka ɗauki lambar muka tuntuɓe mu ta akwai lamba ta Libya kenan insha Allah wanda za ka iya tuntuɓa ta, ko kuma lambobi guda uku ga sunan kun gama da kan basta wanda za ka ɗauka duk wani magana ta WhatsApp. Ta nan ne za ku iya biyan kuɗin ku duka insha Allah. Wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP. Ga duk wanda yake sha'awar shiga kallon fina-finai na Indiya Hausa, to dama ce gare ku abu ma ta kallon fina-finai Indiya. Wannan dama ce ta samu ga waɗanda suke buƙatar kallon fina-finai Indiya insha Allah. Mun gode sai mun ji ku insha Allah.